Assalamu alaikum, sunana Hisare Idi kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka Adon Zamani TV. Channel ce da za ta kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. Kamar yadda kuka sani, application ɗin da muka taho muku shi a yau shine application na Wi-Fi wanda za ka san kowane kalan password ke ga Wi-Fi na kusanka da na nesa gare ka don yana amfani da location. To amma don Allah fa kamun matai a cikin bidiyon namu muna son in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka ku daure ku danna mana subscribe, za ku gane shi a kasan wannan bidiyon, ku danna ƙararrawa ta yadda muka sake bidiyo a kowane lokaci zai shigo a cikin wayoyinku. Ku danna mana lakin, ku yi sharing kuma ga abokananku domin dukkanin abin mai amfani in kai sharing ɗinya kai ma da kanka za ka samu lada kuma za ka sami yabo wajen al'umma. Muna godiya a gare ku. Za mu tai cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani wannan shine wuskan wayar mu, to za mu shigo wannan wurin Play Store kamar yadda muka saba. Za mu shige shi kamar haka. Za mu zo a nan sama nan wannan wurin. Za mu rubuta sunan application ɗin. Kamar yadda kuka sani mun fi son ku lura sosai da sosai. Application ɗin da mun yi bayani akan shi shine muna son ku ɗauko shi. To kamar yadda kuka sani ga sunan shi nan ne ya bayyana a nan ƙasa nan wannan wurin. Za mu danna shi kamar haka. Yawwa za mu shiga wannan application ɗin. Kun gani shi a nan sama. Za mu shige shi kamar haka. To kamar yadda kuka sani application ɗin dai wannan mun riga mun yi installing ɗin shi. Shi yasa ai kun ga a nan wannan wurin ya ba mu open. To ko kuma in yanzu ne za ka shiga za ka ɗauko shi ba zai baka open ba, zai baka install, za ka sauke shi a wayanka yakin nan sai ya baka open, ma'ana ka buɗa shi kenan. Kamar yadda kuka sani wannan application gaskiya yana daɗi sosai da sosai. Don application ne wanda Wi-Fi kowane kala ne za ka samu code ɗin shi ba tare da ka sha wahala ba tare da an buɗe ma shi ba. Amma sai dai wannan dabaru muna koyar da su ne ba don Allah ka a cutar da wani ko guda ɗaya, domin muna koyar da wannan abin ne domin ƙaruwarku ba domin a cutar da wani ba. Kamar yadda kuka sani wannan application ɗin mutanen da sun tattauna akan ingancin shiga yanar wurin mutum 709 su ne sun tattauna akan ingancin application ɗin. Mutum 709 ga yanar wurin kamar yadda kuke gani. Mutum 700,900 nake son ce maku su ne suka tattauna akan ingancin application ɗin, ma'ana review ɗin yake nan gaya a nan. Daga bakin yaro ɗan shekara 3 ne zai iya amfani da shi. Mutum miliyan 5 ne sun yi downloading ɗin application ɗin. Kamar yadda kuka sani nan shine wuska application ɗin. Tun kamun ka shiga za su nuna ma duka gaya nan duka wani abin da yake yi dai da sauransu. Za ku lura da kun gani dukkanin abubuwan duk da yake yi, domin suna sanya maku wannan tallan ne ta yadda da ka shiga ma ka san aikin application ɗin da dai da ma ka je ka rubuta za ka ɗauko application ɗin to ka san muhimmancin shi. To kamar yadda kuka sani za mu yi offin a nan wannan wurin, za mu shige shi domin mu nuna maku ainihin fuskar tashi yadda take kamar haka. Kamar yadda kuka sani wannan application ɗin insha Allah za mu aje maku link ɗin shi a description. Yawa to za mu buɗe location kamar haka nan wannan wurin ga shi a nan. Yawa to kamar yadda kuka sani za mu ɗan jira shi kaɗan za ya sacin. Yawa to kamar yadda kuka sani ga yanan wurin ya ba mu cewa Wi-Fi ɗin da ke kusa mu duk diga su nan wurin duk kuna ganin su. To za ku ga cewa yana baka nan ne ko tahiyar minti nawa ma za ka kai wajen Wi-Fi ɗin, ka kai wajen Wi-Fi ɗin. Yawa to kamar yadda kuka sani nan wannan Wi-Fi ya ci mu tahiyar minti 13 za mu, wannan ya ci mu tahiyar minti 23 za mu. Yawa nan ya ci mu tahiyar minti 12 za mu, nan tahiyar minti 25, tahiyar minti 23. To kamar yadda kuka sani in muka shiga a cikin Wi-Fi ɗin kamar haka. To nan wannan wurin shine da mun shigo nan za mu ga kwad ɗin. Kun ga kwad ɗin ga ta nan ta bayyana.
to code ɗin shi ce wannan gata nan ta bayyana a nan wannan wurin. In muna so za mu yi kofi ɗin code ɗin a nan wannan wurin, za mu yi kofi ɗin ta a nan wannan wurin. Kuma in muna so za mu iya tura mu wani abokinmu duk da yanda muke so za mu iya yi. To wannan shine application ɗin da mun taho muku da shi a yau cikin darasin namu. Amma don Allah ka ku mance ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Muna godiya a gare ku daga naku Hisari Edi Adan Zamani TV. To kamar yadda kuka sani, wannan ba shi bane ba iya darasin da za mu yi muku a yau. Za mu tai a can cikin YouTube za mu nuna muku wani abu wanda gaskiya yana da muhimmanci don ya kamata a ce kun san shi, duba dai da cewa abin ba za a bata lokaci ba. To shi yasa maimakon mu hidda bidiyon shi ta daban, za mu iya kawai ci gaba da bidiyon a nan ciki. To za mu shigo nan wannan wurin, nan YouTube gashi a nan wannan wurin haka yawwa. To kamar yadda kuka sani dai yawwa, to kun gani wannan shine wuskar YouTube namu. To kun ga in ka kunna bidiyo a wayanka tana yiwuwa bidiyo ya ɓace ma ka rasa ma wai bidiyon nan ina ne yake. Kamar in ka shiga kana kallo za ka fito kenan, in ka kuma ba bidiyon ba zai baka. Ko kuma wani lokaci can wurin kana kallon bidiyo to ka ɓadda ta kana son ka ci gaba ko kuma ka sake kallon ta, to za ka shigo nan wannan wurin gashi a nan wannan wurin library ga yana library na wannan wurin. To za ka shige shi kamar haka. In ka shige shi kun gane shi, to kun ga duk bidiyon duka da mun kalla ɗaya bayan ɗaya duka da kun gane su. To waɗannan duk su ne bidiyon, waɗannan duk da mun kalla ɗaya bayan ɗaya kun gane su. Waɗannan duk su ne duk bidiyon duka da mun kalla ɗaya bayan ɗayansu. Wannan shi ne abin da muna son mu nuna muku. Muna godiya sosai da sosai, amma da Allah muna ƙara tunatar da ku ka amince da subscribe. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shi ne zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.